Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amarya ta rasa ranta ana saura kwana 15 da ɗaurin aurenta. Wannan abin ya faru ne da wannan matar, ana saura kwanaki 15 da ɗaurin aurenta Allah ya mata rasuwa. Wannan boye Allah dai sunanta Ruqayyah Ibrahim Toro. Wannan amaryar ta rasa ranta ne ana saura kwanaki 15 kacal da ɗaurin aurenta. Bayan an gama wallafa katin ɗaurin aurenta na gayyata an tura ma 'yan uwa da abokan arziki. An sadar da komai a wannan katin, an rarraba wa 'yan uwa da abokan arziki, an sa ranar ɗaurin aure. To, kana taka Ubangiji shi kuma yana tashi. Allah mai kowa mai komai, ashe wannan boye Allah abinda ta ɗauko cikin kwanakinta sun riga da sun ƙare. Kaddara ta riga fata. Da fatan Ubangiji Allah ya ji kan wannan boye Allah Ruqayyah Ibrahim Toro. Mai saurare, in kai musulmi ne ya kamata ka rinka tuna mutuwa a cikin al'amuranka, domin mutuwa za ta izo wa kowane lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutuwa sannan kuma ya ɓoye abarsa. Ba wanda ya san sanda zai mutu har sai mutuwa ta zo masa a lokacin da tubarsa ba za ta amfane shi ba. Yana da kyau mu tsaya mu gane kuskuren muke wa Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. Saboda mutuwa aure dole ce kuma za ta izo maka a kowane lokaci, a kowane hali. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu, domin ba mu san sanda za mu koma ga hannun Ubangijinmu ba. Kuma Ubangiji Allah ya karɓi tubar bayan shi. Allah ka ji kan wannan boye Allah. Wannan amaryar ta riga mu zuwa gidan gaskiya, ta bar mutane da jama'i. Sakamakon ko ta zo level ɗin da ya kamata a ce za ta fara jin daɗin rayuwarta, za ta yi ita aure da ita da wanda yake son ta. Amma Allah mai kowa mai komai bai yarda ba, ashe lokacin da ta ɗubo sun riga sun ƙare. Ubangiji Allah ya ji kan wannan boye Allah, mu kuma da muke raye Allah ka shirya mu da tamu, ya sa mu cika da imani. Domin kasancewa da wannan tasha tamu, da na subscribing da alamar kararrawa domin sanar da ku sababbin al'amuran da suka faru yau da gobe, da labaran siyasa da kai komai labaran duniya na yau da kullum. Mun gode.